أعوذ بالله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم هذا من نية من إليك يا رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم وان wannan majmu'a masu tarin albarka manya-manyan malamanmu da manya-manyan sha'irai da zakirai da waliyai da zakirai da 'yan ƙananun almajirai irinmu na mana barka da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana, barkan kuma da wannan wata mai tarin falala mai tarin albarka. Yan uwa tun da watan nan ya shigo kun ji mu shiru to kun san saboda yanayi na ayyuka kuma dole sai an tsaya an abun ɗin ayyuka to shine ya samu kuka ji mu shiru amma kasancewar al'umma suna ta buƙatuwa akan al'amarin shi kamar wannan sirri da zamu saki da dai sauransu da dai na buɗi na falaloli to insha Allahu daga yau da cikin yardar Ubangiji za ni ƙoƙari mu dinga kawo muku falaloli yadda za a dinga yi saboda irin ƙunci na rayuwa da aka shiga da ƙangi to insha Allahu da yardar Ubangiji in dai an jajirce an yi haƙuri an yi insha Allahu za a samu waraka cikin yardar Ubangiji. Ba tare da ɓata lokaci ba wannan shi ma wani sirri ne mashahurin sirri babban sirri wanda za mu ba da shi akan mallaka ne. Ko kina so ki mallaki mai gidanki ko kana so ka mallake wata budurwa ko kuma saurayi kina so ki mallake saurayi ko dai da sauransu dai ko kana so ka mallake matarka dai da dai sauransu ko mai gidanka ko wani abu nan to ana yin wannan mallaka ɗin. Insha Allahu ana wannan aya wala tusalli ala ahadin minhum ɗinnan yana ake rubutawa wala tusalli ala ahadin minhum to wannan za a buɗe za a buɗe munjaye da mi'ara wala tusalli ala ahadin minjaye da mi'ara za a buɗa sai ka sa sunan wanda kake so ka mallaka. Idan shi ɗin a ƙafar ana rubuta shi ne a tafin sawun ƙafarka. Idan aka rubuta ya tafin sawu sai a wanke shi idan an kammala wannan sai a samu za a ƙafa ta hagun ɗin za a rubuta walaqad hammat bi to wannan hakurin nan da munjaye shi za a buɗa sai a sa sunan shi ma a wanke sai ka shanye kowanne ƙafa uku ake yi idan an yi wannan cikin yardar Ubangiji za a samu waraka sai ka mana addu'a da fatan alkhairi insha Allah. To Allah Ubangiji ya dace.